To alhamdulillah ni dai sunana Shafi Ibrahim kuma zan ce wannan shine karo na farko da aka dauke ni kwance na shiga film inda aka dauki film da ni a cikin wannan film din Nasaba din. To gaskiya magana shine film din Nasaba yana da sakonni da dama wanda yake yana daga cikin abin da ya ja hankali na ma na yadda na shiga film din. Domin kalan daga cikin sakonni shine akwai abin da yake faruwa yanzu shine na ruwan dare ga duniya, shine abin da ya shafi harkan ta'addanci da kuma ainihin cin amana a tsakanin al'umma. So wannan shine babban darasi da zan ce kusan ya ja hankali na yasa ne da na shiga film din Nasaba. Eh to a film din Nasaba ni dai na fita jami'in tsaro ne. Na fita jami'in tsaro ne a matsayin na DCO wato mataimakin DPO da kwanci shugaban yan sanda kenan na karamar hukuma wanda yake kusan lokacin da aka yi garkuwa da shi Ahmad a cikin film din ni aka zo DPO ya tura ni na zo na gana da shi Alhaji domin ya gaya min abubuwan da suka faru kafin aka yi wannan garkuwa da shi da kuma matakan da na ɗauka ta hanyar tura jami'i da je lura da wannan case din. Saboda haka ni ne wannan shine da wanda na taka. Eto gaskiya zan ce abinda ya burge ni da film din Nasaba shine zan ce kusan ita ce film na farko da zan ce na ga matasan mu masu shirya fina-finai a nan Jalingo suka jajirce wajen ganin cewa an yi wannan aiki din. Domin ya zama kamar aiki ne na sacrifice na kuma sa kai kowa da amonsa cikin ma'aikatan ya za a yi film din Nasaba din yayi kyau. Kama daga su masu ɗauka aikin da suka zo daga Kano, mu Jalingo, yan Jalingo da muka kasance a cikin film din, producer da executive producer da ya ɗauki film din, director, kowa dai gaskiya yadda na ga aka sa kazar-kazar ake film din wannan abun ya burge ni sosai. Eh to zan ce ka dubale da ni na fuskanta da film din Nasaba da yake ban taɓa yin film ba gaskiya ita ce na farko. Kano bane shine duk lokacin da nake wurin aiki wani lokaci kawai sai a kira ni sai a ce in bar inda abinda nake yi da zo wajen dauka wannan zan ce kusan gaskiya wannan shine ka dubale da ya sai mi saboda wani lokaci ina kamar da ma na dauki wani aiki na ganawa da muka yi da shi Alhaji yayin shi Ahmad kenan zan ce ina ma kan aiki a cikin na wurin aiki na aka kira ni cikin dare na taso na bar wurin aiki kai sai daga nan na zo wurin da ake dauka wannan aiki din zan ce gaskiya wannan kalubale ne domin kusan ba ma gama aiki na ba a can office na bari na zo muka dauki wannan aiki saboda kusan zan ce gaskiya ai wannan shine kalubale. Abun da nake iya tunawa yake ban dariya a Nasaba shine zan tuna cewa wai ni Shafi'u ne na kasance a cikin film haka to in na tuna haka kawai sai in gawa dariya domin kamar da na faɗa shi ne film din na farko da ni na fita matsayin Jarumi so duk lokacin da na zauna na tuna cewa ai na yi film wai na yi film Nasaba sai ni kadai ya kama bani dariya haka kawai. To zan baiwa masu kallon wannan film da Nasaba hakuri kamar yadda aka fara nuna wannan film din. To kasan na Hausa suna ce wai duk mai karban shawari aikinsa baya ɓaci. To lokacin da muka fara nuna wannan film na Nasaba sai zamana an ba da shawarwari cewa ga wani abin da idan an yi zai ƙara kayata film din ya mai da shi abin da ya samu abin da ake cewa standard wato korewa kenan ko in ce burge a mataki na duniya. Wannan ya sa shawarwarin jama'a da shi executive producer na film din ya ga dacewa a sake janye film din domin a yi mashi wannan gyare-gyare saboda ta hau mataki na yabo na koli na duniya ta yadda ko a ina za a yi nuna film din ba tare da wani fargaba ba. Saboda haka muna bai masu kallon mu hakuri amma dai ina so musu albishi cewa su yi gudu su fara kallon Nasaba da zarar mun fara gabatar da shi saboda wannan gyara da aka yi zan ci iya ce musu babu wani film da a yanzu dai a wannan lokaci namu da za su kalla da ya kai wannan tsari da kyau saboda gyaran da aka yi ne ina son tabbatar muku cewa ba karamin ɗaukar hankali film zai yi ba. Duniya shi ne abin da ya shafi harkar ta'addanci da kuma ainihin cin amana a tsakanin al'umma. So wannan shi ne babban darasi da zan ce kusan ya ja hankali na yasa ne da na shiga film din Nasaba. Eh to a film din Nasaba ni dai na fita jami'in tsaro ne. Na fita jami'in tsaro ne a matsayin na DCO wato mataimakin DPO da kwanci shugaban yan sanda kenan na karamar hukuma wanda yake kusan lokacin da aka yi garkuwa da shi Ahmad a cikin film din ni aka zo DPO ya tura ni na zo na gana da shi Alhaji